an kira ta an gaya mata kuma in ta faɗa min da bakinta, ai shi yasa hankalin nawa ya tashi ne maza na ɗauke ta daga inda take. Ita da kanta ta faɗa maka cewa an kira ta daga rundunar sojin ruwa aka ce mata za a iya kama ta saboda wannan hira da ta daidai kai. Wani a cikin ma'aikatan abokan aikin mijinta shi ne ya kira ta ya ce mata ga abin da ake kitsawa. Amma ordinary president kuna da tabbacin cewa wannan kira daga rundunar sojin ruwa ne kuwa? In kana neman lambar wanda ya kira ta ya faɗa mata haka ne yana iya neman lambar wannan mutumin daga wayarta in tura ma tunda Allah ya sa ina da lambar ka yanzu. To yanzu ya tsaron lafiya ita Usaina yake Ilyasu dan na san shine kamar mutanen Najeriya za su so su ji daidai wannan gaba. To in ka ga dai an taɓa lafiyanta to an kashe ni. Don yanzu haka tana tare da ni. Barayi suna nan sun bazu a gari suna ba da account number da sunan wannan ba wa Allah kuma ita ba ta da masaniya akan maganar tara kuɗin nan. Wato dai kuna ankarar da mutane cewa lallai su ba hankali da maganar tara kuɗin nan ba a zo gaba ba. Insha Allah. Yawa in ma an zo wannan gabar da bakinta za ta faɗi account number kuma nata da bakinta. Duniya za ta ji. Karamin ministan tsaro Bello Matawalle da kuma babban hafsan tsaron Najeriya janar Christopher Musa kowannensu ya fitar da sanarwa yana cewa zai bincike wato ya ma kaddamar da bincike kan wannan abun. Ya kuka ji da wannan tun da kai ne ka fara bankaɗo labarin? Sunana Ordinary Ahmad Isa an fi min inkiya da Ordinary President. To, Ordinary President gashi kun yi interview da Usaina Ilyasu matar Siman Abbas wadda rahotanni suke nuna cewa kamar ana yada jita-jitar cewa rundunar sojin ruwa ta mata barazanar cewa za ta kama ta saboda interview ko kuma hirar da ta yi da ku. Ya gaskiyar magana take ne? Ɗaya daga cikin ma'aikata na wadda ake kira Mufida ita ta kira ni da sassafe ta ce min matan da ta kira ta ce mata tun da ta yi hirar nan da mu mutane na ta kiranta mutane daban-daban wasu suna mata ala kyauta wasu suna cewa me yasa ta yi hirar da gidan rediyon Human Rights Radio and Television wasu kuma na mata barazanar wai ana nan ma ana takin lambata ana neman ta a kama ta. Ina jin haka sai hankali na ya tashi na shiga gari ina neman yadda zan yi in gane ina take ainihin matsuguninta. To Allah ya taimaka akwai lambar wata mata da ke tare da ita tunda ita lambar ta ma a lokacin lambobin ba sa tafiya. To muka kira wannan matar da ke tare da ita ta ce mana akwai wannan barazanar su yanzu ma a kiɗa suke ba su san yadda za su sa rayuwarsu ba. Na ce su faɗa min inda suke na je na lalibe su na ce su tsaya bakin tashar police station na mabushi na kosu. To kuma can daga baya da yammaci ta ce min mutane kuma abokan aikin mijinta sun kira ta sun ce ma ai yanzu mijin tunda ta yi wannan hira yanzu mijin ya samu kulawa ta musamman da ba a bashi abinci a kan kari yanzu ana jiya wai abincin wajen kala 3 aka zo mai da su ya zaɓa har ake tambaye shi yaushe ne ya yi magana da matar shi na ƙarshe da ake cewa za a saya mishi waya. Abu na farko kenan babu gaskiya kenan idan na fahimta a cewa ita su sojojin ba za mu ce babu gaskiya ba. Ba za mu ce babu gaskiya ba Najeriya ce. To ya abin yake? Ana iya cewa tunda an kira ta an gaya mata kuma in ta faɗa min da bakinta ai shi yasa hankalin nawa ya tashi ne maza na ɗauke ta daga inda take. Ita da kanta ta faɗa maka cewa an kira ta daga rundunar sojin ruwa aka ce mata za a iya kama ta saboda wannan hira da ta daidai kai. Wani a cikin ma'aikatan abokan aikin mijinta shi ne ya kira ta ya ce mata ga abin da ake kitsawa. Ban ɗauki abin da wasa ba tun da ta faɗa min haka na ɗauko su na kiyaye
ba zancen jita-jita ba ne, wani ya kira ta ya faɗa mata haka, shi ya sa hankali na ya tashi. Amma ordinary president, kuna da tabbacin cewa wannan kira daga rundunar sojin ruwa ne kuwa? In kana neman lambar wanda ya kira ta ya faɗa mata haka, ni yana iya neman lambar wannan mutumin daga wayarta in tura ma, tunda Allah ya sa ina da lambar ka yanzu. To yanzu ya tsaron lafiya ita Usaina yake Ilyasu, don na san shine kamar mutanen Najeriya za su so su ji daidai wannan gaba. To in ka ga dai an taɓa lafiyanta to an kashe ni, don yanzu haka tana tare da ni. Duk abin da na san zan iya wa ‘ya'yana na ciki na iyali na shi nake yi yanzu. Abin takaici a nan shine bayan wannan abin ya faru da ita, sai wasu suka shiga gari sai na cewa za a tara mata kuɗi na ƙarya da wofi. Ko yau da safe na yi bayani akan maganan nan, wani ma ya kira ni ana ce mishi Aminu Jetan, ya ci an haɗa shi da ita, ya yi magana da ita kuma ta ba da izinin a ba da account ɗinta a tara mata kuɗi. Ko da muka gama shirin da na kira ta ce a'a ba ta yi zance da kowa ba. Akwai dille bayan magariba da muka yi magana, wani ya kira ta na ce ta sa a speaker, ya kawo zancen wannan gidauniyar, na ce a'a mu abin da ke gabanmu yanzu zai yadda mijinta za a bi mishi haƙƙin shi, ita ma a bi mata haƙƙinta a matsayinta na matan shi, ba maganan kuɗi ba ne. Na ce in ma maganan kuɗi ne, in lokacin ba ta jarin ya in bai wuce kuɗi miliyan 2 miliyan 3 ba naira, zan iya cirewa daga aljihuna in ba ta, ba sai an yi terere a duniya ba. Man yau an wayi gari ina shiri, wani Aminu Jetan ya kira ni ya ce wani ya kira shi daga Saudiya za su tara mata kuɗi da sauransu, kuma ya ce ya yi magana da ita. Bayan shirin na kira ta ce wallahi ba ya haka ba. To mutane da yawa, akwai wata ma'aikaciyar Arewa 24 ita ma ta sa har da account number. Barayi suna nan sun bazu a gari suna ba da account number da sunan wannan ba wa Allah, kuma ita ba ta da masaniya akan maganar tara kuɗin nan. Wato dai kuna ankarar da mutane cewa lallai su ba hankali da maganar tara kuɗin nan, ba a zo gaba ba. Insha Allah, yawa in ma an zo wannan gabar da bakinta za ta faɗi account number, kuma nata da bakinta duniya za ta ji. Karamin ministan tsaro Bello Matawalle da kuma babban hafsan tsaron Najeriya janar Christopher Musa, kowannensu ya fitar da sanarwa yana cewa zai bincike, wato ya ma kaddamar da bincike kan wannan abin. Ya kuka ji da wannan tun da kai ne ka fara bankaɗo labarin? Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi. Allah ya sa kada a yi rufa-rufa daga baya. Domin dukkan mu 'yan Najeriya ne, mun san wasu abubuwan in ka ce an ce za a yi bincike a Najeriya sai dai a lahira. Allah ya saka musu da alkhairi, ba ai ba su kaɗai ba. Fika na da ra'ayi akan abin, sauran mutane ya mobilizing ɗinsu, shi ma Allah ya saka mashi da alkhairi. A ƙarshe menene kuke son ku gani ne ƙarshe ya faru? Duk wanda ka ga yana haƙar rami ya ce maka rijiya yake ginawa, me yake son ya cimma a ƙarshen ginin rijiya? Da alama ruwa. Ka ce min ruwa. Ai in dai masa yake ginawa wannan da ba, amma in dai ya ce rijiya yake gina ruwa yake nema. Wannan bawan Allah da aka kulle shekara 6 ba kwakwaran dalili a sake shi, kuma a tura shi asibiti ya samu lafiya, tunda haukan ma makalamin shi ta aka yi. DCL Hausa.